Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Sirrin Hausa TV. Kada ku manta sunanta Sirrin Hausa TV. To jama'a, al'ummar annabi, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yacca da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu za ku saurare ni. To dai muna jin raɗe-raɗi, muna jin ƙishin-ƙishin a kan jaruman da ta yi fice, da ta shahara a Kannywood, wanda ta saba shiga fina-finai da dama, series da dama, wadda babbar jaruma ce dai a babban series ɗinmu mai suna Gidan Badamasi. To Gidan Badamasi dai an dai san shiri ne dai wanda a Kannywood an san babban shiri ne dai, ko a series yana ɗaya daga cikin shiri mai amfani. To ita wannan jaruma, kyakkyawar jaruma, ta je ta yi abin da bai dace ba, ta je ta ɗauko magana wanda har ya jawo ya taɓa kariyarta na 'yan uwanta mata na masana'anta ta Kannywood kenan. Wato ita wannan jaruma da kuke gani mai suna Junaidiyya ta Gidan Badamasi, ta je ta samu wani jarumin Kannywood wanda ya hure mata kunne har ya ruɗe zuciyarta. Shi ɗan ya rinjaye ta, suka je suka aikata abin da bai dace ba, suka je suka aikata iskanci a hotel, wanda a nan ne aka samu wani ya samo bidiyonsu, ya ɗauko bidiyonsu suna wannan abin da bai dace ba. To ku jiraye mu, za mu kawo muku bidiyon nan nasu da suka aikata wannan abin. Kada ku manta ku danna mana subscribe ta yacce muna ɗora ayyukanmu, za ku ga ayyukan.